Guda mariganyi Nafi'u, sunan shi Nafi'u. Marigayi kenan ka samu labari shi ma yana cikin wanda suka kone kurmus. Lallai na gani ma da ido na. Na'am, ga farko ka ce mutum uku ne gare ka kuma guda ya rasu, to biyu din suna ina? Suna asibiti. Suna asibiti da wa kenan? Da Buhari da Usman. Da Usman. To za ku iya kai mu asibitin da suke? Za mu iya kai ku asibitin da suke. Akwai wanda zai iya magana daga cikin su? Mun je macuwar wajen ɗauko gawawaki suka zo suka ce mana sai mun biya duk mutum ɗaya naira 30,000. Mu kuma a yanayin da muke ciki yanzu wallahi ba mu da kuɗin nan a jikinmu, kuɗinmu sun ƙare, sai dai mu nemi alfarma ga al'umma a taimaka mamu saboda muna daga cikin yanayi ga waɗanda gare mu asibiti kwance. To Allah ya sa mu dace. Kuma waɗannan da aka ce sai mun biya kuma mu ɗauke su, muna neman taimako don Allah. Sunana Shafi'u Ahmed. Shafi'u Ahmad, daga ina kake zaune a Arewa kuma wadda karamar hukuma? Katsina, karamar hukumar Dan Musa. To me ka sani dangane da wannan hatsari da ya faru na bus a wannan gari? To ni dai ina can a garin Benin, na bar ƙanina alamun ajiya a ranar Litinin ya taso zai tafi gida, a wayi gari Talata sai wani yake zuwa yana gaya min yace ƙanina ga abin da yake faruwa da shi. Sun yi azdan a kan hanyar zuwa amma ba ma su yi nisa ba. Sunan shi Nasiru Ahmed. Nasiru Ahmad, a ina yake wani gari kenan? A Maidabino. Maidabino. Ƙaramar hukumar Dan Musa. Ƙaramar hukumar Dan Musa a jihar Katsina kenan. To taimako muke nema ga al'umma da Allah ya hore mawa su taimaka mana su duba daga cikin yanayin da muke ciki. Alhalin yadda muka zo muka tsaya kan yan umu muna buƙatar alamun su taimaka mana mu samu a ba mu su mu je mu sallaci gawar su mu rufe su. Kabiru Yusufa. Kabiru Yusufa, kana daga an ce kana daga cikin wannan motar da ta samu hatsari har wasu suka kone kurmus. Yana daga ciki. Kana daga cikin motar? To ya kai ka samu fita? Kuma kaina ba sun sadda na fita ba. Kuma kai ikon Allah har ta kalma na mana da wasu sun kone kurmus. Akwai wanda ka sani daga ciki? Akwai wani wanda ake ce ma Jazali. Ok, Jazali. Ya kuke da shi? Mota ta haɗa mu. Ok, mota ta haɗa ku. To yanzu ga mu a wannan asibiti ta Living Spring Medical Center kamar yadda a cikin wannan garin na Agbede. Kai me ya kawo ka asibiti to bayan kuma ga ka lafiyar ka garau? Ni na tallafa ma waɗanda ba su iya tahowa ne, aka riko su aka taho da ni. Na'am. Kuma ya saboda ƴan uwana ne muna tare ne ta yamma daya. To kai ɗan wace jiha ne? Katsina. Katsina ina? Dutsen ma.